Motsa jiki yana da amfani sosai ga mai ciwon suga, ko wanda bai da ciwon suga ma yana buƙatar motsa jiki. Mai ciwon suga, mai pre-diabetes ko kuma wanda yake so ya tsare kanshi daga samun ciwon suga yana buƙatar motsa jiki, kuma motsa jiki bisa kan kari. So mutane da yawa za ka gan cewa suna kiyayewa zancen abinci, suna shan magani amma ba su motsa jiki, sai kuma suna damuwa cewa me yasa sugansu baya da kyau. Dalili shine ba ku motsa jiki. Ko yaya kake busy, ko ya aikinka yake, dole ne ka tanada minti 30 na motsa jiki. Kuma ko da wani irin ciwon suga kake da shi, kana buƙatan motsa jiki. Motsa jiki yana cikin abubuwan da mai ciwon suga yake buƙata don sugan shi yayi kyau. Kun ga magani, ga kiyaye abinci, ga motsa jiki, ga gwada suga, ga kuma check-up, general check-up don a tabbatar baka da wani complication. Muddin kai wa'annan za ka tabbatar suganka yana da kyau. Amma shawaran shine kafin ka fara motsa jiki ka tuntuɓi shawaran likitanka. Don akwai wani motsa jiki ba zai dace maka ba bisa shekaranka ko kuma rashin lafiya da kake da shi. Kamar yanzu mutum mai shekara 70 sai ka ce ya fara jogging, wannan za ka sa shi a babban hatsari don shekarunsa ba zai ba shi daman yin haka ba. Kamar wanda yake da damuwa zuciya sai ka ce yana gudu, wannan yana cikin hatsari don zai iya kawo shi babban complication. Ko kuma wanda yake da damuwa da gwiwa sai ka ce yana yin gudu, wannan zai sa ita damuwar gwiwan ta ci gaba. Don haka yana da kyau a tuntuɓi likita kafin a fara motsa jiki. Kuma yana da kyau kafin ka fara motsa jiki ka gwada suganka, bayan ka motsa jiki ka gwada suganka. To me amfanin motsa jiki? Motsa jiki yana gyara suga, yana tabbatar cewa duk sugan da yayi yawa a jininka ka yi amfani da shi a lokacin da kake motsa jiki. Banda haka kuma yana gyara BP, yana saukar da cholesterol, yana taimaka wanda suke stress ya rage stress, kuma yana taimaka mutum ya yi bacci mai kyau. To kun gan cewa motsa jiki yana da matukan amfani ga mai ciwon suga. Ko ya kake dole ka tanada wannan lokaci na motsa jiki. Rubuta min a comment section minti nawa kake yi a rana na motsa jiki, kuma sau nawa a sati kake yi. Kun san cewa na gaya muku kuna buƙatan akalla minti 30 zuwa awa 1 a rana, sau 5 a sati. So ku ci gaba da kokari don ku samu lafiya.